shi ne ma ya kamata a tauna su ɗaya bayan ɗaya kuma a ba su lokaci isasshe. Baka gamsu ba kenan da dama. A tsarin da aka yi gaskiyar magana ba gamsuwa ce ban ba, girman abin ya wuce wannan tsarin da aka yi. Akwai bukatar a baka dama nan gaba. Ana ganin ana da girman abin ya cancanci a bada dama, ya kamata a bayar. Domin mu abin za mu ce ta farkama a duniya ba wai kirkira ta nake da ya sani. Kamar wayan su da ce bai za su ciwo ya kamata ya muka ɗauki shawarar da wasu baran ɗauki guda ɗaya sai a tattauna shi a bar shi hukunta kansa. yanzu ɗalibai In mun gama shi sai a kuma sa wani sai a kuma tattauna shi haka haka. yanzu ɗaliban ilimi in suna so su dora a kan bayanan yadda za su samu gaskiya wani su littattafai za su yi su samu Karatuttuka na za su duk ina faɗin kowace magana da inda ta kuma an zuba za a ganta ba magana ɗaya ta